daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta a Iran, zanga-zanga na ƙara faɗaɗa a biranen ƙasar, sannan ga matsin lamba daga waje. Iran ta kama wani mutum da laifin leƙen asiri daga hukumar leƙen asirin Isra'ila, wato Mossad, bata yi wata bata aika shi lahira. Sai dai tambaya a nan shine, wane ne mutumin da aka kashe, kuma mai yasa aka yi saurin yanke hukunci a wannan lokaci mai cike da rikici? Sannan shin da gaske ne ɗan leƙen asirin ne, ko ku siyasa ce ke tafiya a bayan fage? Za ku ji amsar waɗannan tambayoyi da ma wasunsu. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Iran ta fitar da gargaɗi mai zafi inda ta ce gwamnati ba za ta sake tausaya wa duk wanda aka kama shi da zargin taimakawa abokan gaba ba, musamman Amurka da Isra'ila. Sannan za ku ji cewa Rasha ta kai munanan hare-hare Ukraine a jiya da daddare, inda suka lalata cibiyoyin wutar lantarki a yankunan Dnipropetrovsk da kuma Zaporizhia. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aiwatar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka samu da laifin leƙen asiri ga hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad. Mutumin mai suna Ali Ardistani an same shi da laifin tura bayanan sirri da hotuna na muhimman wuraren tsaro ga jami'an Mossad. Sannan kuma yana karɓan kuɗin ladan aikinsa ta hanyar cryptocurrency wato kuɗaɗen intanet. Hukumar labarai ta Iran ta ce Ardistani ya amsa laifinsa, inda ya ce ya yi aikin ne saboda a bashi ladan dala miliyan 1 da kuma bizar Burtaniya. Sannan gwamnatin Iran ta yi masa tambayoyi a matsayin jami'in leƙen asiri na musamman na Isra'ila, inda ta gano cewa an ɗauke shi aiki ne ta hanyar intanet. Sai dai hotunan ba su bayyana inda aka kama shi ba ko kuma inda aka tsare shi, lamarin da ya haifar da tambayoyi kamar haka. Shin duk wanda aka kama da leƙen asiri gaskiya ne? Ko kuwa a wasu lokutan hukuncin kisa na zama makamin siyasa? Wannan hukunci da ya zo ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ƙamari da tsanani tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Watanni kaɗan bayan yaƙi kwanakin 12 da suka yi, wanda ya jawo mutuwar kusan mutum 1,100 a Iran, ciki har da manyan jami'an soja da masana nukiliya. A lokaci guda kuma zanga-zanga na ci gaba da ƙara yaduwa a cikin Iran sakamakon matsin tattalin arziki, hauhawar farashi da gajiyar jama'a da tsauraran matakan gwamnati. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da wannan hukunci, inda suka ce ana tilasta mutane su amsa laifinsu ne, sannan a gudanar da shari'ar a ɓoye, ba kuma a taɓa ba wa mai laifi damar ɗaukar lauya. Wata ƙungiya mai suna Iran Human Rights ta ce Iran ta kashe akalla mutum 1,500 a shekarar 2025, abinda ta kira karuwa mafi muni a cikin shekaru 35. Daraktan ƙungiyar ya ce, ba mu taɓa ganin irin wannan adadi ba tun da aka ba Iran Human Rights. A ɓangaren Iran kuma ta jaddada cewa duk wanda aka kashe wakilan makiya ne da ke aiki don lalata tsaron ƙasar. Isra'ila kuma na ci gaba da zargin Iran da ƙoƙarin ƙera makaman nukiliya, zargin da Tehran ke musantawa. Sai dai Isra'ila na cewa Iran ta tara uranium fiye da buƙatar zaman lafiya, kuma ta hana masu binciken nukiliya shiga wasu cibiyoyin, sannan tana faɗaɗa shirinta na makamai masu linzami, abin da ke ƙara tayar da shakku a idon duniya. A ƙarshe wannan kisan na Ali Ardistani ba hukunci ne kawai ga mutum guda ba, yana ƙara nuna yadda ake yakin sirri da tsaro da kuma iko tsakanin ƙasashe biyu masu gaba. Yanzu kuma bari mu duba zazzafin gargaɗi da Iran ta fitar game da masu zanga-zanga, inda a yau hukumomin Iran suka fitar da wani gargaɗi mai zafi yayin da zanga-zanga ke ƙara tsanani a faɗin ƙasar. Babban alƙalin ƙasar Ghulam Hussein Muhsini ya bayyana cewa ba za a sake nuna tausayi ba ga duk wanda gwamnati ta zarge shi da taimakawa abin da ya kira makiyan ƙasa, musamman Amurka da kuma Isra'ila. A cewar kafafen yada labaran gwamnatin Iran, bayan kalaman Isra'ila da kuma shugaban Amurka, babu wani uzuri ga duk wanda zai fito titi yana tada tarzoma. Daga yanzu duk wanda ya taimaka wa makiya wajen tayar da hankalin jama'a ba zai samu sassauci ba. Bayan wannan kalaman nashi ne hankalin jama'a ya tashi. Shin me yake nufi? Wannan gargaɗi nashi na nufin dakatar da jama'a ko zai ƙara hura wutar rikicin ne? Haka ma jagoran Iran Ayatollah Khamenei ya maimaita irin waɗannan tsauraran kalaman, inda ya ce Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ga makiya ba. Sannan wannan rikicin muna zargin ƙasashen waje ne ke ƙara rura shi. Haka kuma ya zargi Amurka da Isra'ila da tsoma baki kai tsaye cikin harkokin cikin gida na Iran, inda ya ce sun kashe 'yan Iran sama da mutum 1,000, kwamandoji, masana kimiyya, mata da maza da kuma yara. Masu sa ido sun ce wannan ita ce zanga-zanga mafi girma a Iran cikin shekaru 3 da suka gabata. Sannan ta fara ne a babbar kasuwar Tehran Grand Bazaar,
bayan da 'yan kasuwa suka rufe shaguna domin nuna adawa da faduwar darajar kuɗin ƙasar. Abin da ya fara a matsayin zanga-zangar tattalin arziki sannan ya rikide zuwa adawa da hauhawar farashi. Wani ɗan kasuwa ya ce a makon da ya gabata na sayi kwai a kan riyal miliyan 2.2, amma a yau kwai ya koma miliyan 3.500. Man girki da shinkafa duk sun yi tsada. Bara shagona a cike yake da mutane ana siyayya, amma yanzu sai na jira awa ɗaya awa biyu kafin abokin ciniki ya shigo. Wannan ita ce muryar dubban 'yan Iran. A wasu yankuna ma an kai hari kan bankuna. An fasa store na shinkafa inda aka dinga zubar da ita akan titi, alamar tsadar abinci, wanda hakan ya sa aka yi mummunar arangama tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda, har sai da ta kai da tashin jiragen sama masu saukar angulu a wasu yankunan. A yanzu dai Iran na cikin tsaka mai wuya, fushin talakawa a gefe guda ga kuma matsin lamba daga kasashen waje, wanda wannan ya haifar da wata tambaya: shin tsaro zai iya dakatar da wannan zanga-zanga, ko kuwa matsin tattalin arziki da fushin jama'a sun riga sun wuce matakin da gwamnati za ta iya dakatar da su? Yanzu kuma bari mu duba rahoton Ukraine. A yau fiye da mutane miliyan 1 a Ukraine sun wayi gari cikin mawuyacin hali bayan sabbin har-harar Rasha da suka lalata muhimman cibiyoyin makamashi. Hukumomin Ukraine sun tabbatar da cewa har-harar Rasha da aka yi cikin daren jiya sun lalata cibiyoyin samar da wutar lantarki a yankunan Dnipropetrovsk da kuma Zaporizhia a daidai lokacin da yanayin sanyi ke ƙara tsananta. Ma'aikatar makamashi ta Ukraine ta ce sama da mutum miliyan 1 sun rasa wutar lantarki, ruwa da kuma ɗumama jiki, yayin da kimanin mutum 800,000 a yankin Dnipropetrovsk har yanzu ke cikin duhu. Asibitoci, cibiyoyin gaggawa da muhimman ayyukan gwamnati sun koma amfani da wutar ajiyar gaggawa, yayin da jami'an gyara kuma ke aiki dare da rana domin dawo da wuta, ruwa da kuma abubuwan ɗumama jiki. Mataimakin Firaministan Ukraine Oleksiy Kuleba ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa aikin gyara na ci gaba domin dawo da mutane wutar lantarki, abin ɗumama da kuma ruwan sha. A yankin Zaporizhia an ce an samu nasarar mayar da wutar lantarki a yawancin wurare, amma har yanzu ana fuskantar tangarɗa a wasu sassan. Wannan ba karo na farko bane da cibiyoyin makamashi ke zama abin hari a cikin wannan yaƙi. Wuta ba kawai haske bane a Ukraine, rayuwar al'umma ce. A ɓangaren sojoji kuma, rundunar sojan saman Ukraine ta ce Rasha ta kai harin ne da jiragen drone guda 97, sannan an harbo jirage guda 70, amma jirage guda 27 sun kai hari inda suka lalata wurare daban-daban, ciki har da gine-ginen zama da kuma motocin jama'a. A birnin Dnipro an ga ma'aikata suna share buraguzun gine-gine, yayin da motocin da suka kone ke cike da unguwanni. Sakamakon haka ne magajin garin Dnipro ya sanar da ƙara hutun makarantu na kwanaki 2 saboda rashin wuta da tsananin sanyi. Sannan shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce hare-haren sun ƙara nuna muhimmancin kariyar sama da kasashen ƙawaye ke bawa Ukraine. Ya kuma ce tattaunawar diplomasiyya ba za ta zama uzurin rage isar da makaman kariyar sama da ke kare rayukan jama'a ba. Sannan ya kara da cewa yana son ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump domin jin matsayinsa kan tabbacin tsaro a Ukraine na fiye da shekaru 15 idan aka cin matsagaita wuta. A wani bangare kuma, Rasha ta sake jaddada cewa duk wani sojan ƙasashen yamma da aka tura Ukraine zai zama halattaccen abin hari. Wannan na faruwa ne bayan Burtaniya da Faransa sun sanya hannu kan wata sanarwa da ke nuna shirin tura dakarun kiyaye zaman lafiya a Ukraine. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta ce duk irin waɗannan rudani daga duk wuraren da suke muddin a cikin Ukraine ne za su zama halittattun abin hari ga sojojin Rasha. Duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.